biki za mu so mu ji cikakken sunan jarumar. Assalamu alaikum, sunana Fati Muhammad Yola, wacce aka fi sani da Tima Yola. To Ajiya Tima, ga ku mun ga jarumai sun taru sun yi cikakkwari. Shin me ya faru ne kuke wannan taro na kwaka? Taro muke yi na matan Kannywood. Mun yi taron sallah ne don a sada zumunci, wayanda aka dan daɗe ma ba a haɗu da su ba a haɗu da juna, a dan yi zumunci, a ci a sha, a dan gyagije. Azumi aka yi, wani ma zaka ga ba haɗu da juna ba, zaka ga dan kwana biyu ba a ga juna ba, wani ma zaka daɗe baka gan shi ba. To kaga taron tunda abin sallah ne, kaga aka taru za a ga kowa da kowa, wanda ka daɗe baka gani ba da wanda ya daɗe bai ganka ba, duk za ku haɗu a yi zumunci, a sada zumunci, ka gane. A yanda na ga jarumai mata sun taru, tsofaffi, iyaye na yanzu da masu tasowa sun tasu, da alama kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu kenan. A kwalliya ta ma biya kuɗin sabulu, ba ta fara biya ba, saboda alhamdulillah ana samun haɗin kai sosai, daga na daɗin har na midiyon ɗin mu kenan har na yanzu na ƙarshen. Gaskiya ne. To me za ku tura sako ga masoyanku wanda suke muku wani irin kallo, suke kallon cewar kamar kuna da wulakanci da girman kai? Ni dai gashi na same ki cikin nishadi da farin ciki, har kuɗi kika bani gurin yin interview din nan. A tabu da zan ce mutane irin mummunan fahimta suke wa mutane. Mutum irin shi ya san ka a fim, kai baka san shi ba, amma in ya ganka sai ka ga maybe ko daga can yana ganin ka, maybe kai baka ma lura ba, shi kuma yana tunanin maybe ka zo ka gaishe shi ko wani abu. Amma ba yadda za a ce kaga jarumi ko jaruma ka zo ka masa magana. A inda celebrity yake a duniya, idan mutum ya gan shi yana zuwa ya masa magana, in ya masa magana shi kuma ai da wuya kaga celebrity nan ya wulakanta mutum, sai dai inda ma wulakantacce ne. Amma ba yadda za a yi, ko baka san mutum ba, baka taba ganin shi ba, ya maka magana ka wulakanta shi ba. Gaskiya irin ana mutane mummunan zato ne gaskiya. Wasu ma ba su san ka ba, amma za ka ga suna maka wani mummunan fahimta, amma in suka zo kusa da mutum za su gane ya mutum yake. Menene fatan ki ga al'umma? Fata na ga al'umma shine dai mu ci gaba da kaunar juna, mu ci gaba da san juna, mu ci gaba da irin wa mutane junanmu kyakkyawan zato, kar mu dinga muzanta zato ga junanmu. Mun ji ana cewa wai saura kaɗan a yi wub da ke shin gaske ne? Ka tsaya ka gani, ni ma yanzu zan yi wub da ɗan wasu.